cabeza y empezamos como es, como es. Warning, warning, this video is for educational purpose only. We are not responsible any illegal activity done by watching this video. Assalamu alaikum yanga, barkamu da warhaka, barkamu da dawowa Arewa Cyber Warrior. Sunana Mr. Robot Nigerian Hacker. Am so insha Allah cikin wannan video namu ne zan nuna maka yadda zakai hacking din wayar Android ta hanyar amfani da ransomware attack. So wannan wani simple Android ransomware attack ne. So wanda idan ka tura ma tagin naka shi zai kulle device din shi zai so already dama tun aurin creating din wannan virus din da zakai creating so zaka kulle shi da password so in ka tura ma tagin naka zai kulle masa wayansa idan kulle masa wayansa so zai tambaye shi wannan password din so zaka iya saka masa surprise ka ce sai ya biya ka kaza sannan zaka ba shi password din ya bude ko kuma sai yayi maka kaza da dai sauransu kun gane so wannan attack ne mai masifan hadari guys so akwai ainihin ransomware attack wanda ake na computer so insha Allah zamu zo zamu dauko darasin shi shi ma wannan so akwai irin su ransomware wanda cry pet ya da dai sauransu so duka nau'i ne na viruses da irin su waye so suna dai da dandama nau'in su kun gane so insha Allah duk zan dauko darasin zan zo zamu bayani akan su su ma duk insha Allah okay so kamar yace kuke gani yanzu a nan wurin so yanzu domin nemo wannan video so zaka iya zuwa daga nan wurin idan ka zo daga nan wurin zaka bude brown kamar ka idan ka bude brown kamar ka zaka zo kai search din arewa anonymous.blogspot.com okay so arewa anonymous.blogspot.com kamar yace kuke gani kai zaka danna enter so idan ka danna san enter okay so I'll give you the link in the description okay guys so don't forget okay so kamar yace kuke gani yanzu an wurin ga yanan build your own mobile ransomware using android phone without root okay so zaka ganshi a sama but amma me idan wannan post din ya dade mai ma'ana ya zama irin all post daga so zaka iya zuwa daga nan wurin sat sai ka zo kai searching niche kamar haka sai ka duka rubuta how to build your own mobile ransomware okay so kawai sai ka danna kan search okay so kamar yadda kuke gani zai tafi da maka result iya shi kadai ne yanzu zaka click akan wannan icon nashi kamar haka idan kai click akan shi kamar haka kai gwasa ga alamar download nan zai baka okay guys so zaka click akan download kamar yadda kuke gani ga yana so download kamar yadda kuke gani zaka click akan wannan download inda zaran ka click da zai tafi kai kai inda zaka da lalun wannan video okay guys so duka anan zamu kawo karshen wannan video idan kai bako ne anan channel mai baka dai magana nan alamar subscribe sannan ka danna mana alamar kansarwa sai inda zaka ga sanin kai da zaran mu dawo sabon video amsa na bar